Gurma ga yaron malam bona tsintsiya na gaji da aikin gidan nan, na rantse da Allah na gaji da aikin gidan nan. Na ci da koshi ya buge yawa idan zai iya aikin gida. Sabra na ta yi. Sabra Gani nan. Da gwani? Menene? To ai da aka kato da gudu tsoro da ji wallahi. Gorau. Wai an ce wai za a yi sleeping Kai da Allah gafara ta. Ni na ɗauka ma wata magana arziki ce. Gorau tsaya in gaya maka. Gorau ya riga ya fintinkau. Kai tsaya in gaya maka ƙuru'ar da aka kaɗa mai. Wallahi shi kansa akwai iya wanda aka kaɗa mai banda kaɗan ɗin da kenan. Iya su ya ninka shi bula adadi. Ko ba a yi kulub ɗin nan ba mun can wannan da ake gaya ma bakin mutane ne. Ina ka ji manyan mutum faɗa zai ce wani za a yi ɗin kokulus. Abdulkadir Tobnayan na haɗu da shi ya ce min za a yi kokulus. Ai ya tamna maka ƙarya. Alƙur'an ya tamna maka ƙarya. Tobnayan ɗin ga ashe shi ma ɗan banza ne. To ai tafki ne irin kai yasa. Tsaya in gaya maka. Ai gorau. Tsaya in gaya maka yanzu a ce a dawo kowa a zubar duk da ƙuri'un. A ƙara kaɗawa. Na rantse da girman Allah ya mun kawo kujerar. Kwari ba kai kwarin banza ba. Gongon suka di ko jingira ka sai Allah sa. Da kalin majina a hauka a zame ka hau mutum ka zauna daidai. Haka ne wallahi. Gorau. Jambiya kai gorau. Ka gani yanzu da man na san bakin cikin ka. Kar a ce bari gidan gwamnati da. Ai ba za mu bar shi ba. Muna nan daram. Da man dai shi aka yi shi. Yo wai suka ji me? Menene kai me na tsoron kai ba dan akida bane kuma ka dangwala wallahi na dangwala ba gorau kuma wallahi gorau na kai wallahi iyalanka sun dangwala kowa sai da tattaro ka tabbatar sun ka da to ɗayan gaya maka kakata a wulbaro na sa aka jata na ganta an kawo ka ganta ko na ganta to balantana iyaye mu in Allah ya so yarda wallahi in Allah ya so yarda muna nan muna taya shi da roƙon Allah ya mulki ya gama lafiya yanda yake wadatar da al'umma Allah ubangiji ya da wadata shi a gidan aljanna amin don alfarma annabi saboda haka ka je ka kwantar da hankalinka muna nan a gidan gwamnati je ka ni zan tafi aiki aka saka Aminu Waziri Aminu Waziri ai ya iya zaɓi Aminu Waziri ai tambuwal ya san tambuwal Aba. Tambuwal. Na ce ma ya san abin da yake. Wallahi duk wanda ka ja tambuwal bai gama da iyaye ne lafiya. A sosai. Na gode sai akwai bayan koma je target. Yawwa. Ai tambuwal. Ai ni kaina ina alfahari da tambuwal. Allah ubangiji ya ƙara girma. Allah taya shi riko. Bari in je in yi aiki na. Gurma ga yaron malam bona tsintsiya